Assalamu alaiki momina Aisha Aliyu Tsamiya da ma masoyan Aisha Aliyu Tsamiya. Ni ne naku Abu Safiyan SK. Kana ji na? Ba bacci ya kamata kai ba. Kamata yayi a ce yanzu ka tashi kai azkar, kai addu'o'in neman tsari ga dukkan masifu da bala'i da kuma kaddar da za ta fada cikin wannan rana. Sannan kai zikiri ka ambaci sunan Allah, kada ka biyo bacci. Bacci tamkar mutuwa yake, idan ka biye masa sai ka ɓata muhimman lokutanka. Duk mai wayo kuma mai bukata bai kamata yi bacci da daddare ba. A lokacin da rahamar Allah yake sakowa zuwa sama ta ɗaya, yana kiran bayansa, ina mai bukata na amsa masa, ina mai roƙon gafara na gafarta masa, a yayin da kai kuma kana neman bukata a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma duk duniya babu wanda zai ce baya neman bukata wurin Allah, babu wanda zai ce ya wadata da komai. Saboda haka a ci gaba da addu'a.